Ahmed Bazoum ya kai ziyara a garin Barwa da ke a yankin Difa, inda 'yan gudun hijira kimanin 6,000 suka koma garuruwansu na asali bayan kusan shekaru 6 suna gudun hijira, wanda kuma ya samu kyakkyawan tarbo. Shugaban ƙasar ta Nijar Mohamed Bazoum a cikin jawabinsa ya ce gwamnatinsa ta ɗauki dukkanin matakan da suka dace domin kare al'ummar garin na Barwa. Na zo don in shaida da idona duk irin abin da kuke bukata, kuma in ɗauki alwashi na mu aikata muku duk abin da muke yi mu yi daidai gwargwado. Ita ma dai al'ummar garin Barwa ta jinjina wa shugaban ƙasar ta Nijar game da wannan ziyara. Saboda ziyarar shi wannan ya fi mana komi daɗi, tunda mutum ya zo ya ga mu da idanun shi, kuma ya ji kukan mu da komi duk godiya mu da ya fi komi. Ko bayan 'yan gudun hijira na jamhuriyar Nijar, akwai kuma wasu 'yan gudun hijira na tarayyar Najeriya kimanin 123 da ke gudun hijira a jamhuriyar Nijar. Da haka shugaban ƙasar ta Nijar Mohamed Bazoum ya gayyaci gwamnan jihar Borno Baba Gana Umara Zulum a yankin na Difa. President Muhammadu Buhari ya bada izini insha Allah, mu ma nan ba da dadewa ba insha Allah damuna zai wuce, za mu fara mai da mutanen mu ma malam fatari, za mu fara mutanen mu ma damasak ga shigar da makamantansu. Kimanin da 'yan ƙasar Nijar 234 na yankunan Difa da Maradi da Tawa da kuma Tilibiri ne suka baro garuruwansu na asali sakamakon matsalar tsaro. Yusuf Abdullahi, Taskar VOA daga Nyamai, jamhuriyar Nijar.